kana zuwa Japan ko America wani ka mika mai bindiga kace shi zama dan ta'adda ku shiga daji ku ta ataken wani komsida sai kasashe wanda ilimi bai ci gaba ba. Duk inda ka ga akwai ta'addanci yayi yawa ko region ta Najeriya zaka ga wurare ne ƙauyuka ne inda nan ma abin nan ilimi ba a waye ba kwarai. In ka ga mutum ya ɗauki bindiga a birni zai je a taken banki ne ko wani mai kuɗi ko wani abin nan a wayance ne ba irin wannan a za cikin daji ba cikin iska da ruwa ana kazuwa da kuraje da ko'ina da garje ana shan kwaya a shi a yi a taken wannan ka kashe dan uwanka kai ma dan uwanka ambuscad kai ta Allahu akbar kamar ka ci wata galaba. Baskin nan ce mana ka san Iran ta mana pressure da dama paske Iran tana neman duk inda Amurka take hudda ta bata saboda harkar yankin Isra'ila. To ka san mu ko muna hudda da Iran. Amma na san duk taimakon da Iran za su bamu ba zai kai taimakon da Amurka ke bamu ba na formation kin sojajen mu da jiragen da suke bamu da drone da sun ka bamu da formation surtout formation parce que formation cewa fasaha yaki ai tura ba da karhin damci na sun kai himma ba jimiri sun kai ba a'a technique na nazari ilimi misali ne su in ka da generation kin mu duka sun yi karatu école de guerre na France ba gaji da aka yi tarihin cani ba so nawa yana zuwa karatu cikin manyan jami'o'i wato manyan makarantu ne na yaƙi na ƙasar Faransa ka gani ko su tumban nan da kake gani su ai duk su general Mudi sun yi karatu na zurfin ilimi ƙwararre a manyan jami'o'i na ƙasashen turawa na yaƙi. To shine kake gani wanda ya karanta sheka ga ilimi ke kera ma kaya na yaƙi shi miƙa ma ga da in ka danna wanga fito ga warshen to ko gobe yana gaba gare ka. Ilimi shine ke tafiyar da duniya ba wani abu da ke ganin kasashen Afirka ba kokari ya bamu da wani noma da damce kana zo haka na yi wannan an wuce nan na'ura ce ke noma da komi shi sai ke sawa kake ganin duniya ta ci gaba. To talman ke mu bamu da ilimin shine ai ba wani abu ne ke sa inda akwai ilimi kai yanzu kana ɗaukar makami ka iske wani zaune Dakar ko Abuja ka bashi bindiga ka je shiga daji shi zama dan ta'adda. Sai dai wani makiyayi wani badaji wanda bai waye ba wanda hadisin ma bai kware ba ko yayi karatun wanda ya fahimci karatun a jahilce ne shine zaka mika ma bindiga kace in kai haka zaka zama gwamnati in kai atake wani post an kai atake da kai ma ka san dan bariki yanzu shi da zaka yi ma wayo ko kace mai ka ɗauko wata hujja ka bashi wadda za ta gamshi shi kana iski wani yana zaune cikin abin nan cikin wani garan marshe ka mika mai bindiga kace shi zo za ka bashi kamsin ko shi ka tsiri shi zama dan ta'adda ina saboda ya waye ya san daɗi ya san rayuwa ta duniya ya san ingancin rayuwa to wanda a cikin daji cikin yau gashi cikin gabuka gobe cikin gabuka yan kan mika mai bindiga ba ganin shi ya zama dan bariki ba dama jahilai ne to jahilcin shine ke sawa. Gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ta sanar da amincewa da tayin Amurka na buɗe sabon babin hudda tsakanin su. Sai dai ta ginda sharɗa da suka haɗa da dakatar da yi mata katsalandan a al'amarinta na cikin gida. Bangarorin biyu dai sun cimma wannan matsaya ce a wata ganawar da ta gudana tsakanin ministan cikin gida na Nijar da wata tawagar manyan jami'an gwamnatin Amurka da yanzu haka suke ƙasar Nijar da nufin yin sulhu. Wakilin mu a mai Gazali Abdu Tasawa na da ci gaban labarin a wannan rahoton da ya aiko mana. A wani sharhi ne da gidan talabijin na gwamnatin kasar Nijar ya gabatar kan ganawar wakilan gwamnatin Amurka da na Nijar ba tare da sanya muryoyin bangarorin guda biyu ba. Ya bayyana cewa ministan cikin gida na Nijar Janar Muhammadu Tumba ya fara da nuna wa Amurka rashin jin daɗin sa dangane da yadda ya ce Amurka ta yi gum da bakinta tana kallon Faransa a lokacin da ta nemi cutawa Nijar ta hanyar amfani da ƙungiyar sai da yawo. Dangane da tayin Amurka na buɗe sabon babin hulɗa da Nijar, ministan ya ce a shirye Nijar take ta amince da hakan, amma a bisa waɗansu sharuɗa da suka haɗa na ganin Amurka ta dakatar da yi wa Nijar katsalandan a hulɗar da take neman yi da sauran ƙasashen duniya. Ministan ya ci gaba da cewa duk wata hulɗar da wata ƙasa ke son yi a nan gaba da Nijar, to dole ta mayar da hankali ga kare muradan Nijar da tabbatar da cikakken 'yancinta. Kuma duk wata ƙasa da ba za ta mutunta haka ba, to kuwa nan take Nijar za ta ɗauki matakin katse hulɗa da ita. Da yake tsokaci kan wannan batu, Farfesa Sani Rufa'i, mai sharhi kan harkokin tsaro a Nijar, ya ce akwai darasi a tattare da abin da ke faruwa a tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu a yanzu. Abin mamaki ne ganin ƙasar da aka ɗauka tsawon shekaru da yawa ta ƙarshe a duniya, ita ce yau ta zo take hudun wannan kalamai a gaban waɗannan manyan ƙasashe kamar Amurka. Lallai kam ana iya cewa duniya ta juya.
kuma irin wannan kalaman da shi minista ya hudi a gaban wakilan Amurka dama shi ne duk Afirka suka jima shekaru suna hudi kasa a bata yancin ta zaɓi waɗanda za ta yi hulɗa da su, ba wata kasa bace za ta zaɓa mata da waɗanda za ta yi hulɗa da su. Da su Amurka da yake ba suna aiki ne da yanda duniya ta sauya ko dangance da maradun su, kaga ba su yi ba irin na Faransa suka bi a tahi da su. Sai dai kungiyar Debu Nijar ta bakin shugabanta Malam Ismail Muhammadu ta ce akwai buƙatar hukumar mulkin sojan Nijar fa su yi taka tsantsan a wannan tayi sulhu da Amurka ta yi musu. Akwai lauje cikin naɗi, ya kamata gwamnatin Nijar su yi taka tsantsa saboda mun san tarihin ƙasar Amerika, mun san makircin su, mun san duka abin da suka tumka ma ƙasashen duniya waɗanda suka juya musu baya. Saboda yau ƙasar Nijar ta zama ƙasa ce mai amintaka da ƙasar Rasha da Iran da sauran ƙasashe waɗanda ba su ga maciji da juna da ƙasar Amerika. A zo wani zagon ƙasa ake nema a yi ma ƙasar mu ta Nijar. To amma wasu masu adawa da mulkin sojan Nijar na ganin ta inda Amurka ta yi wa hukumar mulkin sojan wani hannunka mai sanda ne a gare su. Malam Siraji Isa na kungiyar Mojan na daga cikin masu irin wannan ra'ayi. Wannan tawaga ta Amurka hakika ta zo ta yi ne kuma hannunka mai sanda. Ƙasashe kamar Amurka da Faransa da ma sauran ƙasashen duniya bisa ga tafarkin demokradiyya ne suke iya su kawo gudunmuwarsu. Amma labaran da muka samu na ƙasa shine su ma sojawa da kansu saboda sun gano kuransu su da kansu suna neman a shirya. Saboda yau ƙasar Nijar ta zan saniyar ware. Hukumomin mulkin sojan ƙasar ta Nijar dai sun kuma bayyana wa ƙasar Amurka buƙatar ganin ta faɗaɗa hulɗarta daga fannin tsaro zuwa wasu fannoni na tattalin arziki kamar noma da kiwo. Da ƙarshe kuma ofishin jakadancin Amurka a Nijar ya fitar da sanarwa inda ya tabbatar da tattaunawar da aka yi tsakanin tawagar jami'an gwamnatin ƙasar Amurka da na Nijar kan batun gina sabuwar hulɗa tsakanin ƙasashen guda biyu ba tare da amma yin bayani kan abin da ɓangarorin guda biyu suka cimma ba. Gasali Abdu Tasawa, DW Hausa. Mun yi muku magana babu ruwanmu da harkar gwamnati ba. A'a muna wayar da ku akan wani kuskure ko kuma wani abu da bai yiwa. Ba mu iya jagoranci, ba mu iya tahiya sai turawan nan da gari. Tunda wanga bangare ba taimakon mu suke ba. Su rasha su zo su da mana makamai ne. Su makamai ne, su suna son ma kai yaki tsadan su rika ci gaba da sai da mana makamai. Wa'annan su in ana yin wa taimakon su shi an harko da zakkuwa. In an ci ambaliyar ruwa taimakon su shi an harko da zakkuwa. In wata matsala gare mu yar bidashar su ne, in wani fano su da za a yi su ne taimakon su an harko da zakkuwa. Wani proshe da zurfin mana su ne, amma mun tashi zagi kuma su muke zagi. Yau in wani deji an kai ya ce miliyar 100 in za a zagi ba wani deji ne za a zagi ba, ce mu kan matsala African da gare mu ta a'a sai a nemi turawa su za a yi ta zagi a sa mutane shi ta suna zagin turawa. Le problème de l'Africain c'est nous-mêmes les Africains. Duk wani abin nan ku ba shi lafiya. Kasashen da ku gani su India su waye da ai yau India gashi tana son ta kamo Falastin hudu ta matsayin kasashe masu nauyin tattalin arziki a duniya. Ai Ingila ta mata mulkin mallaka ko India. To dan ni to wani kasan kake gani duk an musu mulkin mallaka. Kawai African hakan gana muke ragaye dai muke ba mu son aiki. Wani so kawai kullum mu ce wane ne ya hana mun ci gaba. Kamar gidan rayuwar mu ta al'adu a gargajiyance a gida. Kaga ne mutum ya ce ai ni jehe ne na an kai da ai da na arziki. Hakan gana rayuwar mu ko a can sama sai komsa. Chaque fois on cherche à accuser quelqu'un. Chaque fois muna neman wasu mu ce su ne sun kana da mun ci gaba. Wani c'est pas ça. Ragaye muke ba mu son dogon tana ba mu son wani da ilimi.